Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya yau ina cikin bacin rai, ina cikin tsananin bacin rai, ina cikin bacin rai sosai. Na kwana da bakin ciki, na tashi da bacin rai. Abubuwan da suke faruwa ba daidai bane. Dan me dan an yi wa yarinya fyaɗe, sai ku zo ku dinga ma yara bidiyo tsirara, kuna saka su a social media. Ba daidai bane, kun tozarta yara. Ko kuma maza wai sun afka ma yara sun musu fyaɗe, wai mazan tsirara, tsofaffin mutane tsirara. Wani hau ne. Wallahi kowa da irin masifar da Allah yake dora mai a rayuwa. Wani hau ne wallahi, wani bai san me yasa yayi wannan abun ba. Amma ku dinga wa dattijan mutane bidiyo tsirara, ku nema yaran da aka yi fyaɗe bidiyo tsirara, kuna tambaye su wai ina ne gidanku, waye babanki. Kun wulakanta su. Wannan yaɗa barna ce. Wallahi tallahi ku kun mafi waɗanda suka fyaɗen laifi. Kuma ku masu ɗauka ku sai a page ɗinku ba daidai bane. Idan ƴaƴanku akwai za ku ji daɗi? Gaskiya fi sabilillah abin da ake ba a kyautawa. Ya kamata mu tsaya mu duba abin nan, mu ga abin da ya kamata a yi. Wannan ai ba tsari bane. Wani irin rayuwa ne irin wannan? Sai ka ce mu kaɗai ne masu waya? Saboda Allah da Annabi an yi abu mu sitirta kanmu sai mu dinga tozarta kanmu? To ƴan kudu suna yin wannan, ko a kudu ba a yin fyaɗen? Kun taɓa ganin suna bidiyo suna tallata ƴan uwansu tsirara? Sai kai? Yarinya karama shekara 3, yarinya bata san kanta ba, an mata fyaɗe, ko magana bata iya ba, amma kuna ɗaukan da jikinta da tsiraicinta da fuskarta da iyayenta da komai kuna faɗin sunan su a bidiyo. Me kun kyauta mata, kun mata adalci? Yarinyar nan idan ta girma ta ga abin da ya faru, kun kyauta mata? Gaskiya fi sabilillahi ba daidai bane abin da ake. Idan za mu gyara ya kamata mu gyara. Ba wannan abin ba, haramun ne wallahi. Wallahi yaɗa badala yafi badalan laifi. Saboda idan ka suturta abu, Allah zai suturta ka. Ba kyau ka dinga tozarta mutane. Ai tozarci ne. In mutum yayi fyaɗe, aje a kama shi, aje a mai hukuncin da ya kamata a masu fyaɗe mana. Amma ne sai kun ga mutum bidiyo tsirara, haihuwar uwarsa, uban wani kakan wani, wataƙila san da yake matashi, kai da kama bidiyon, san da shi yake matashi shekarunka ya fi ka ibada, ya fi ka tsoron Allah. Amma Allah ya jarabce shi da wannan masifar a yanzu a lokacin tsufansa. Amma wai kamar bidiyo tsirara, yana da ƴaƴa, yana da sirkai. Ka je aje a mai hukuncin da ya kamata a kansa mana. Sai ka mai bidiyo? Su yaran da aka yi fyaɗe sai ka musu bidiyo? Yara ƙanana ba san kansu ba, wasu shekara 10, shekara 8, ka musu bidiyo da fuskarsu da jikinsu da tsiraicinsu tsirara? Gaskiya fi sabilillahi ba ma kan adalci. Wannan abin da muke ba daidai bane. Ya kamata gaskiya mahukunta su yi magana. Kuma ni ina da haƙƙi a matsayina na 'yan Najeriya, kuma ina da haƙƙi a matsayina na musulma 'yar arewa. Ina da haƙƙi in gaya muku gaskiya. Amma ba ku sani ba, ku je ku bincika me Allah ya ce akan irin wannan abubuwan. Gaskiya ba daidai bane. Akwai masifa a ciki. An yi abu, ku suturta mutane mana, su je can a musu hukunci abin da ya dace, kuma mutum zai mutu ya tadda Ubangiji. Kowa da irin tashi jarabta a duniya, da irin kaddararsa a duniya. Kai ka san wace kaddara Allah ya kaddara maka zaka yi nan gaba? Ke kin san wace kaddara zaki nan gaba? Ba za ki suturta wani ba, ke zaki so a tozarta ki ko a tozarta miki ya? Ko kuma yake ce wani abu a sa ta a group a dinga post ɗinta ana cewa ga yake an mata fyaɗe, ko kuma ka sa a page ɗinka? Wannan ba daidai bane, is very very wrong. Ya kamata gaskiya fi sabilillahi a gyara wannan abin. Haba da Allah, mu ji da masifin da suke damun mana mu a arewa. Mu ji da bala'in da suke damun mana. Haba da Allah, sai ƙarin wururu ta wutar bala'i muke da kanmu mu kaɗai. Ba za mu iya maganin abubuwan da suke